ka to ka sadar da zumunta. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Duk mai sha'awar Allah ya bashi tsawon rai kai ya mutu da wuri. Duk mai sha'awar ya ga arzikinsa yana haɓaka to ya sada zumunta. Wani ya zo ya ce ya Rasulallah ni zumuntar daga ɓangare guda nake yin ta, ina kai wa 'yan uwana ziyara su ba sa zuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci gaba, in dai abin da ka faɗa gaskiya ne Allah zai ci gaba da baka nasara a kansu, kuma duk sai ka fi daraja a cikin danginka da 'yan uwanka. Wannan sakamakon zuwan ba sa zuwa, ka je su ki zuwa, ka je su ki zuwa, to sai Allah ya ta ɗora kai, ya ta ɗora ka, haka dawo kai ne a sama. Duk matsalar ta taso kai zaka warware saboda alherin zumunta. To na Khadija ta gaya annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ba zai tabar da kai ba, innaka latasilur rahim wa tahmilul kal, kana daukan alkallu nauyi, wa huwa kallun ala maulahu, kana daukan nauyi. Wancan ba shi da shi, yana cikin talauci, fatara, ya nemi agajinka ko taimakonka ko iyawarka, ka taimaka masa, kana wannan. Wa taqrid daif, kana garar baki. Duk bakon da ya sauka a Madina, a Makka, sai a ce a kai shi gidan manzon Allah. Yana ce mana na Khadija mu yi abinci mu aji saboda ko bako zai zo, ba sai bako ya zo a ɗora tukunya ba. Iza ji'tahu wajadtahu mutahallilan ka annaka tu'tihi allazi anta sa'ilu. Iza lam yajid fi kaffihi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'ilu. Huwa al-bahru min ayyi nawahi ataituhu fawlijatuhu al-ma'rufu wal birru sahilu. Idan ka zo zaka karba, zaka same shi yana farin ciki kamar shi zaka bawa. Kai ka zo kai sallama a baka, amma sai fito ya tare ka, ka zo to sani da zuwa, masha kamar ka zo ka kawo, amma a matsayin ka zo ka karba ne. Wajadtahu mutahallilan, yana murmushi yana murna, ka annaka tu'tihi allazi anta sa'ilu, kamar ka zo ka bashi abin da ka zo roka. Idza lam yajid, idan abin da ka zo bashin ya lullaliba babu sai ransa, to zai iya daukar ran nasa ya baka. Falyattaqillaha sa'iluhu, sai dai kai mai roƙon ka ce tunda sauraron ka to rike na ban maka ran. Ya tabbata a Bukhari da Muslim, sayyidina Abubakar, sayyidina Umar yace ya Rasulullah, idan babu ka ce babu mana, amma ya wannan zai zo ka bashi, wancan ya zo ka bashi, wancan ya zo ka bashi, in ya kare wani ya zo ya ce a bani, sace kai baka samu ba, in yace eh sai ya ce to bari in ɗauko bashi in baka. Kai baka samu ba, sai ya ɗauko bashi ya baka, sai ce ni na samu bashin na biya. Akwai ranar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce muku annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Na fi ku cancantar kanku, na fi ku cancantar ƴaƴanku da matanku, amma duk wanda ya mutu ana bin sa bashi a zo in biya masa. Duk kuma wanda ya bar dukiya a raba wa iyalansa. Shi sa ta ce wannan halin kai. Wa tu'inu ala nawa'ibul haqq, duk wata harka ta gaskiya idan aka gayyace ka kakan je ka bada gudunmawa. A cikin asiratin nabawiya ta Ibn Hisham, tahzibin da yawa na